Dangantaka na da Safiya Yusuf wanda aka fi sani da Safa shine ƙawata ce shekara wajen 3 da ya wuce. Wanda suke ganin abin da Safara'u take yi suna cewa inda kanuwana ne zan barta ta yi ko kuma ba zan barta ta yi ba. Inda kanuwata ce ta shiga cikin halin da Safara'u ta shiga zan ce ta yi. Sunana Mubarak Abdulkarim wanda aka fi sani da Mr 442. An haife ni a garin Zaria ne a nan Kaduna State. Ina cikin Hanwa, anguwanmu kenan, a nan na taso. So ni shekaruna, I was born September 1995 aka haife ni. Sannan na yi karatu na primary school Antigray, secondary school Antigray, sannan na tafi a Benin Republic inda na yi digiri na a sociology, American University of ADUNIYA. Yanda na samo sunana Mr 442 dan ana kira na da Acha ne sarakan arewa lokacin. So amma yanda na samo 442 shine formation ne na kwallo wanda ake yi counter attack, wanda ake a kwallo din duk wanda ya sani da ake buga kwallo akwai formation 442 wanda ana tsara gida ne. So ni kuma sai na dauki wannan formation din na sashi a harkan waka. Shi yasa nike lasting a cikin harkar. Da gaskiya ina buga kwallo lokacin, amma babanmu lokacin in ya zo ya gani ina kwallo yana hana ni kwallo, so shi sa ban samu karfin gwiwan yin kwallo ba har na zo na fara waka ma bai san na fara ba. Gaskiya na fara waka ne a lokacin da na samu wani a anguwanmu ana ce mashi Sadam, shi ne ya fara yin waka a anguwanmu irin na anguwa haka. Sai muka je muka same shi, akwai wani film Legend of the Seeker yana cikin kallo sai ya danna post, sai muka ce mai muna so mu fara waka ne, sai ya ce to ku karanta wannan abin da waka. Sai na karanta it's because of the seeker I made the request, abin da ke rubuce kenan. Sai na yi shi kaman da rap, na ce it's because of the seeker I made the request. Ya ce zaka iya rap. To tun daga lokacin ya rubuta min farkon waka na je studio na iya shi, muka je muka yi. To daga nan na fara waka. Ba wai talent bane nake da shi na waka, a'a koyanta na yi har na zo na kai matakin da na kai. Akwai abin da aka faɗa min kan salon waka nan da ya so samu rai, shine na ji daɗi, amma ni shine an ce wannan salon kai ka fito da shi, kai kaɗai ke irin wannan salon a kaf arewa, saboda mun bambanta da irin wa'innan fatan ɗin waƙoƙin da ake a arewa. Wannan sabon abu ne, shi sa yake shiga cikin kunnuwan mutane, sabon abu ne. Shi ni na ɗauke shi, ni na kira shi da suna singing rapping ne, saboda abu ne zaka haɗa shi Allah ka kawo kuɗi na su taru, gashi na ƙaro sababbin dabaru. Dangantaka na da Safiya Yusuf wanda aka fi sani da Safa shine ƙawata ce shekara wajen 3 da ya wuce. So da ta zo ta fara harkan nan na kwana 90 program ɗin nan da take yi, tana yin program ɗin nan sai suka zo suka samu matsala akan leaked video ɗinta. Da suka zo ka samu matsala akan leaked video ɗinta, ina ji sai suka dakatar da ita daga abin. Da suka dakatar da ita ba su ce mata ta zo ta ci gaba, ba su ce mata, suka nuna kamar sun kore ta, which ta zo ta shiga depression. Ta zama depressed, ta zauna a gida ba inda take zuwa, ba ta iya fita, ta shiga wani mugun hali, ta rame. So da ta fara recovering kanta sai ta dan dawo social media kaɗan, tana yin abubuwa, sai ta dan fara irin nuna interest a music, which da ta nuna interest ɗinta a music, ni kuma friend ɗinta ne, da ta gaya min ranar da na shigo Kano, daga waya na kira ta, na ce kina ina, ki zo ki same ni a so place. Ta zo, tana zuwa sai Ola of Kano ya sa mata wani kiɗa, aka yi freestyle da ni da Maddox. Kawai ana sa freestyle ɗin nan kwalelanka, kawai sai ta yi video, aka yi video minti 1, sai Ola of Kano ya sa a TikTok ɗin shi. Kafin ka sani kawai within 2 hours video ya kai 250 views a TikTok, 500 miliyan 1 views. Na ce Safa ya ne, ki shirya gobe kawai a tafi studio a je a yi recording waƙan nan. Aka je aka yi recording, ana saki shi kenan ko ina ya fashe. To gaskiya abin da Safara'u take yi da suke gani ba daidai ba ni ke sa ta ba, sannan kuma ita ma gaskiya ba wai ba daidai take yi ba, abu ne, strategy ne. Industry din nan ya canza. In which sense? In the sense that you need attention for people to listen to your craft. So haka nan dai ba za a zo a ji craft ɗinta ba, sai ka jawo attention ɗinsu ta wani hanya da za su zo su saurare ka. Ko abin da take da ake ganin ba daidai bane, ba abu bane mai juya ba, abu ne wanda in an yi an samu attention ɗin shikenan sai a zo a ci gaba da pushing to the right way. Shine abu. Gaskiya wakan da nake ji da ita, akwai wakan da ta yi fice, akwai wani waka mace na yi shi ne akan darajar mata, yadda ake molesting mata a society, na nuna ma mata suna da daraja a cikin idan duniya. Don haka ita da kanki inda matsi ki bar shi, aikar ki sake ki bi shi, ke faɗin duba kanki da kyau, za ki ga kina da kyau, sai ma kin sa lalle, irin abubuwan nan.
akwai artist da muke recruiting yanzu sababbi a cikin industry saboda na gaya maka na bude industry ne of our own industry ne zamanin na Nollywood, which zamu fara shooting series ɗinmu na kanmu already na YouTube channels. Sannan kuma artist mawaka, akwai artist mutane da yawa da suka ga Safa ta fara waka su ma they want to join, they want to sing, they want to be signed to under the Nollywood. So sai mu zo mu ji okay, what do you have, what it takes to be an artist. Akwai baiwan, akwai talent din, a murya ne ka iya waka, so haka za mu zo mu signing ɗinka on the record label. Yanzu akwai wani artist shi ma a Maradi na ji yaro ne sosai, ya iya waka sosai. Insha Allah I look forward to signing the boy insha Allah. Burina a rayuwa shine abu daya, shine legacy din nan da Mamman Shata ya fara. Ina so in ganni ni 442 yau gani a gaban turawa ina isar masu da sakon mu ta sound din mu na arewa da Hausa.